Kai. Wayo Allah, wayo Ismi, wayo. Me baru? Ismi sun gudu. Wayo kudina. Garinya. Wayo sun gudu yau. Garinya. Sai a guri. Wayo dubu sittin da uku. Sun ware da ni, yin tunin sun ware da ni ma an ware da ni, an ware da ni ya ware da ni ma ce zikil ya ware da ni ya hau jirgi. My thinking always is all about touching money online during daytime and night. I am googling with my phone, come till down. Cause I trust it, I get content 2 times, 3 times, 4 times. I stand for the power 43% of what they invest. Means me somewhere here. Nima somewhere here. Physically, I wanted how to call my money. I invest on things me I found no way. Wallahi bashi da laifi ko me yayi ban cewa Allah ya isa. Ni na sanya kudi na in kwace ne yazo face in ya isa. Creating membership ya buri na wai ga kokowar wasa. Har kudi na alai join get type you kai ni na isa. Kai da akwai matsala fa zaman garin nan ni dai zai yi mun wuya. Bashin da na karba ina tunani yanzu ta yaya zan biya. Sun ware da ni, yin tuni sun ware da ni ma an ware da ni, an ware da ni ya ware da ni ma ce zikil ya ware da ni ya hau jirgi. It's me, don't crash. It's me, don't crash, oh. Small money for my project supervisor. For my project supervisor, what's it make I drop? Now, you crash. I say, I know they do. They say, no, I'm not they cry. I go cry. I bet you get any small poison. Any small poison when you know the use. Hello? I no go cry. I don't go pay you. Operator to Nigeria, my country. Go police.